A cikin wata tattaunawa da ake da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump, an ji yana wasu maganganu cewa ƙasar Rasha tana wasa da wuta. Me yake nufi da wannan maganar? Ku biyo ni cikin wannan bidiyo na muku bayani filla-filla. Professor Jing ya yi wani bayani wanda ya kama hankalin al'ummar duniya, ya fito da wani sirrin da ke ɓoye game da wannan yaƙi da ake fafatawa a tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar Isra'ila, wanda a daidai wannan gaɓa da ake tsaka da ceasefire na kwanaki 14, ƙasar Iran, ƙasar China, ƙasar Rasha sun ɗana ma ƙasar Amurka wani tarko da ya kama maƙogwaronta, yake shirin wargaza ta gabaki ɗaya ta watse, a cire ta daga super power, a cire ta daga ɗaya daga cikin manyan ƙasashen duniya da yake yi ma al'ummar duniya barazana, wanda ga yadda lamarin ya kasance. A daidai wannan ceasefire ɗin da ake yi, ƙasar Amurka ta ɗauka advantage ɗin yana gurinta ne, za ta gyaggyara ilahirin abubuwan da ta rasa a wannan yaƙi, musamman radars, air defense system, ta ƙaro sojoji, ta yi strengthening ɗin forces ɗinta, ta yadda idan aka ci gaba da wannan yaƙi ita take da advantage. Ta sani cewa ƙasar Iran za ta aikata kwatankwacin haka, amma ba lallai ba ne ta kai ta ƙwari, ko da ko a ce ƙasar Iran ɗin ta yi regaining ɗin power, wanda ya bayyana cewa ƙasar Iran ta zaƙulo mafi akasarin makamanta da suke ƙarƙashin ƙasa, da ƙasar Amurka take ikirarin cewa ita da ƙasar Isra'ila sun rugurguza su, wato underground cities ɗin ƙasar Iran da suke ɗauke da makamai, wanda ya bayyana cewa ƙofofin waɗannan underground cities ɗin kawai aka lalata, amma makaman nan suna nan lafiya ƙalau. Ba a nan gizo ke saƙa ba, a daidai lokacin da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya yi gangancin zuwa ya yi naval blockade, a daidai lokacin da ƙasar Rasha da ƙasar China suka ƙara samun damar ɗana wannan tarko, kamar yadda Professor Jing ya yi bayani, wanda ƙasar Rasha ta yi amfani da wannan dama ta ɗauko wani makaminta, wani hypersonic missile ɗinta da ake kira Zircon, wanda wannan hypersonic missile ɗin yana da capability ɗin na tarwatsa ilahirin wani jirgin ruwan ƙasar Amurka da ke kan wannan naval blockade ɗin, wanda kun sani cewa a wannan naval blockade ɗin ƙasar Amurka tana amfani da aƙalla sojoji kimanin 10,000, ga shi ta kawo manya-manyan jiragen yaƙi daidai wannan gaɓa. Al'ummar duniya sun yi mamaki yadda ƙasar Iran ta ci gaba da nuna tirjiya, tana watsi da dukkan wasu buƙatun ƙasar Amurka da kauce ma dukkan wata hanya da ma irin sulhu zai iya yiwuwa. Wannan na ɗaya daga cikin dalili wanda ƙasar Rasha ce ta kawo wannan makami da ake kira Zircon hypersonic missile, wanda maganar da ake ciki a yanzu haka wannan makami yana cikin ƙasar Iran a tsaunuka, wanda da shi ne ƙasar Iran za ta farmaki jiragen ƙasar Amurka da ke kan ruwa, wanda ake jin tana ikirarin cewa za ta yi sinking ɗin ilahirin entire army ɗin ƙasar Amurka da ke kan Strait of Hormuz, wanda wannan barazana ta matuƙar gigita ƙasar Amurka. Ɗaya daga cikin dalilan da ya sa aka ji shugaban ƙasar Amurka Donald Trump a cikin wani bidiyo a lokacin da 'yan jaridu suka masa tambaya, yana cewa ƙasar Rasha tana wasa da wuta, wato ma'ana kamar kenan tana so ta taimaka a yi musu wata ɓarnar da su ma za su ɗau fansa. To already a wannan karo ba ƙasar Amurka ba ce za ta ɗauki fansa daga baya, rushewa za ta yi gabaki ɗaya. Ƙasar Rasha ce take ɗaukan fansa, domin ko ilahirin yaƙin da ake yi a tsakanin Rasha da Ukraine, kamar yadda nake muku bayani, yaƙi ne da ƙasar Amurka ce ta ɗauki nauyin shi da kuma ƙungiyoyin NATO, wanda kowa ya sani a irin ƙarfi na ƙasar Rasha, babu yadda za a yi ƙasar Ukraine ta iya yaƙi da ƙasar Rasha na tsawon sati 2 ma ta kai labari, domin ko lokacin da aka fara wancan yaƙi, ina jin ba a gaza kwana 3 ba sojojin ƙasar Rasha suka kawo har tsakiyar babban birnin ƙasar Ukraine, amma daga bisani aka ga suna ta retreating, sun koma gefen ƙasar, suna yankan wasu territory, suna mai da su yankin ƙasar Rasha, wanda ita ma ƙasar Amurka ta yi amfani da wannan dama ta yi ta bulbula makamai da sojojin yaƙi da abubuwa iri-iri wanda take so a yi amfani da su gurin ruguza ƙasar Rasha, wanda har ma a wannan lokaci ƙasar Amurka ta fara barazanar aika mai long range ballistic missile, kamar wannan hatsabibin makami da ƙasar Amurka take ta amfani da shi a wannan yaƙi da ake yi da ƙasar Ukraine, wato Tomahawk missile, wanda shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya ce idan ko ƙasar Amurka ta kuskura ta yi amfani da wannan makami ta ba wa ƙasar Ukraine, to shi kuma zai fara amfani da makamai waɗanda suka wuce ƙa'ida a kan ƙasar Ukraine, wanda an sani ƙasar Rasha
tana da manya-manyan makamai masu hatsari wanda ba ta ma amfani da su sai idan tura ta kai bango ko kuma ta ga ana nema a ƙetare iyaka sai ta ɗan ciro guda ɗaya ta yi amfani da shi, wanda daga baya sai ga ƙasashen Turawan nan sun shiga cikin hankalinsu. Kamar yadda aka ga ƙasar Rasha ta yi amfani da makamin Oreshnik missile sau biyu a ƙasar Ukraine, wanda da fari da ƙasar Rasha ta ce tana da Oreshnik ta faɗi irin aikin Oreshnik a duniya ma ta ƙaryata, domin ba a taɓa ganin makami kamar shi ko kwatankwacin shi ba ko mai aiki irin nashi a faɗin duniya. Wanda lokacin da ƙasar Rasha ta ce tana da wannan makami an ce ƙarya ne, babu wani technology da zai iya ƙirƙirar wannan makami. Kwatsam kawai sai ga ƙasar Rasha ta ciro wannan makami a karo na farko ta yi flashing ɗin shi ta harba, wanda kowa ya san irin aikin Oreshnik makami ne da invisible makami a faɗin duniya wanda yake gudun walƙiya. Idan ƙasar Rasha ta harba shi babu wani air defense system ko wani radar ma da yake iya detecting ɗin shi ko ya gane tahowar shi, balantana ya ɗauki matakin tare shi ko wani abu makamancin haka. Haka zalika idan ya zo yana sauka kai ka ce walƙiya ce ake yi a wannan guri, wanda idan aka harbo Oreshnik ya zo guri yana tarwatsewa ne ya rinƙa watsewa kamar a ce walƙiya tana tarwatsewa, yana mummunar ɓarna ta wuce gona da iri, wanda shugaban ƙasar Rasha a lokacin da ya harba wannan makami a karo na farko da aka ga ɓarnar shi duniya ta matuƙar girgiza, ya kuma fito ya ci wani alwashi ya ce idan ƙasashen Turawan yamma suna da wani nau'in air defense system banda wanda suke da irinsa a yanzu, irin su Arrow 3, irin su David Sling da dai sauran duka irin nau'ikan air defense system da ake taƙama da su a faɗin duniya, ya yi ikirarin cewa a zo a haɗa su a guri guda zai harbo Oreshnik a gani idan waɗannan air defense system ɗin za ma su iya tarewa. Ba ma bu possibility, ba ma bu dama, domin ai shi irin waɗannan air defense system ɗin kai ko hypersonic missile ba sa iya tarewa, balantana kuma Oreshnik. Ina ganin duk wanda yake bibiyar kafafen watsa labarai a lokacin da aka harba Oreshnik karo na farko da na biyu ya taɓa ganin kwatankwacin irin aikin da yake yi, wanda da wannan makami ƙasar Rasha ta kulle ma ƙasar Amurka baki, aka daina tunanin a je a kai Tomahawk missile ƙasar Ukraine. Domin kuwa ana kai irin waɗannan makamai ƙasar Rasha ta ga za a iya kai farmaki tsakiyar ƙasarta da sauran wurare masu muhimmanci, to tuni za ta yi amfani da irin waɗannan makamai ta shafe ƙasar Ukraine a daina ma batun wannan yaƙi da ake ci gaba da yi. Wannan shi ne gaɓar da ƙasar Rasha ta yi amfani da shi ta dakatar da ƙasar Amurka daga kai irin waɗannan makamai. Amma kuma duk da haka fa ba ta daina kai wasu nau'ikan makamai da drones da ba da military intelligence da ake ci gaba da yi ma ƙasar Rasha ɓarna ba, wanda a kwanaki fa har ƙoƙarin barazanar kai hari fadar shugaban ƙasa Putin aka taɓa yi, kuma duka a ƙarshe ƙasar Rasha ta gano waɗannan bayanan sirri ƙasar Amurka ce ta bada da satellite ɗinta aka yi amfani aka so a je a kai farmaki a fadar shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin. Wato alaƙa ta yi mugun tsami tsakanin ƙasar Amurka da China da Rasha, wanda kowanne yana ƙoƙarin ganin bayan kowa ko ta halin ƙaƙa. Wannan yaƙi na so yake yi yana shafan sauran ƙasashen duniya, amma asalin waɗanda suke fafata wannan yaƙi waɗannan ƙasashe guda uku ne. A don haka wannan yaƙi da ƙasar Amurka ta tsinci kanta a ciki, wanda ta shige shi ne sanadiyyar ƙasar Yahudu, ita ma fa a yanzu tana girban abin da ta shuka. Ita ma yanzu daidai da irin barazana da ƙunci da ta rinƙa jefa ƙasar Rasha a yaƙin da ake yi a Ukraine, to the same yanzu Rasha ta samu dama ita ma tana ɗaukan fansa a kan ƙasar Amurka a wannan yaƙi da ake fafatawa. Wanda kuskure mafi girma da ƙasar Amurka ta yi a yanzu a faɗin duniya shine zuwa ta wannan naval blockade ɗin, wanda naval blockade ɗin ɗaya daga cikin abubuwan da shugaban ƙasar Amurka yake ganin cewa a yanzu da shi ne zai karya ƙasar Iran, amma kuma sai ya zama da wannan naval blockade ɗin babban tarko ne a gare shi. Kamar yadda na gaya muku, Professor Jin ya ba da labarin cewa tuni a yanzu haka ƙasar Rasha ta kawo Zakon hypersonic missile cikin ƙasar Iran, wanda da shi ne ake so idan yaƙi ya escalating aka bujiri a ƙasar Amurka ba ta zo kan teburin sulhu ita ma ta sassauta waɗannan yarjejeniya ta ba, aka ci gaba da yaƙi da shi ne za a yi sinking ɗin entire military navy ɗin ƙasar Amurka da ke kan Strait of Hormuz. Kamar yadda na faɗa muku a bidiyon da ya gabata, idan kun lura a daidai wannan gaɓa waɗanda suka fi kowa buƙatar a yi sulhu shi ne ƙasar Amurka, wanda ita a ɓangaren ƙasar China a ɓangaren ƙasar Iran an ji tana cewa ma ita ko zuwa ƙasar Pakistan ba za ta yi ba muddin ƙasar Amurka ba ta cire naval blockade ba. Me hakan ke nufi? A daidai lokacin da ake ganin cewa kamar ƙasar Iran ta gaza ko an tirsasa ta ko an mata ƙarfa-ƙarfa ko kuma an raunata ƙarfin navy ɗinta ko sojojinta, sai aka ga tana wata tirjiya
tana nuna isa da gadara da iko. To kamar yadda na gaya muku ita ma tana da katika daban-daban da ke hannunta. Na farko ga katin Zakon hypersonic missile da ta samu daga ƙasar Rasha, ga kuma waɗannan hanyoyi guda uku da na zayyano muku, waɗanda su ne sauran ƙasashen Larabawa suke ɗan samu suke escaping suna sai da ɗanyen man fetur ɗinsu tun da an riga an tare Strait of Hormuz. Yanzu haka ƙasar Amurka za ku ga cewa ta tattara hankalinta ne gurin lallaɓa ƙasar Iran a zo a zauna a teburin sulhu a karo na biyu domin a kawo ƙarshen waɗannan fitintunu. Amma ita kuma ƙasar Iran sai bore take yi, tana ‘yan cije-cije ta ƙi zuwa kan wannan teburi, wanda tuni na gaya muku delegate ɗin ƙasar Amurka su fa sun nufi ƙasar Pakistan, ana jiran delegate ɗin ƙasar Iran ne su je. Su ko delegate ɗin ƙasar Iran sun nuna cewa ba za su je ba fa, matakin zuwa shine a cire naval blockade. Idan ba a cire naval blockade ba za su je ba, domin ba za su je kan teburin sulhu an shaƙe musu wuya ba, wanda wannan gaba ita ce take zaman ma shugaban ƙasar Amurka Donald Trump abin wasuwasi. Ya san me yi akan tebur, ya san me zai iya faruwa, ya san kuma me zai biyo bayan wannan deadline na ceasefire ya ƙare idan ya ci gaba da kai hari a ƙasar Iran. Ga abin da zai iya faruwa da entire Navy ɗin ƙasar Amurka akan Strait of Hormuz. Wannan dalilin ne yasa aka ga shugaban ƙasar Amurka yana ta maganganu yana cewa ƙasar Iran fa bata isa ta yi musu makirci ko wani abu makamancin haka ba. Wannan shine ruɗanin da aka jefa ƙasar Amurka da kuma barazanar da take ciki. Su ko ƙasashen Larabawa tuni suka dawo cikin hankalinsu, ko ma suka ɗan fara dawowa cikin hankalinsu, wanda suka gano cewa sun tafka babban kuskure. Kamar yadda dama tuntuni al'ummar musulman duniya suna Allah wadai da irin matakan da ƙasashen Larabawan suka ɗauka. A matsayinsa na ƙasashen musulmi suka miƙa amanar dukiyarsu da rayukansu ga ƙasashen kafirai, wanda wannan ba tsari ba ne wanda zai haifar da ɗa mai ido ga dukkan wata ƙasa ta al'ummar musulmi. Ga dai shi dai a yanzu haka duka waɗannan ƙasashe suna da military bases na ƙasar Amurka, amma fa da aka fara wannan yaƙi an ga yadda ƙasar Iran ta yi ta kai hare-hare cikin waɗannan ƙasashe, amma sojojin Amurka babu uwar da suka tsinana ma waɗannan ƙasashe. Hasali ma labarin da nake samu a yanzu, baya ga barazanar cewa za su koma amfani da kuɗin ƙasar China yuan da suka yi ma ƙasar Amurka, wanda har yanzu ƙasar Amurka ba ta yi martani akan wannan yunƙuri nasu ba. Kun san dalilin da yasa suka ce za su fara amfani da yuan. Ana ta yaƙi tsakanin ƙasar Amurka, Isra'ila da Iran, amma fa wanda suke shan wahala su ne waɗannan ƙasashen Larabawa. A yanzu haka maganar da ake yi a naval blockade ɗin nan da ƙasar Iran ta yi, su fa an daina siyan ɗanyen man fetur ɗinsu, tattalin arzikinsu na ta karyewa, kuma Amerika tana ci gaba da biyo da wasu hanyoyi da yaƙi tsawo zai ƙara yi ba kawo ƙarshe ba. Sun ba da shawara a cire naval blockade an ƙi cirewa, to shi ne fa suka fara cewa fa to su fa lokaci yayi da za su canza akala, ko kuma su karkata zuwa ƙasar China su koma sayar da ɗanyen man fetur ɗinsu, ga kuma shortage ɗin dala za su koma sayar da ɗanyen man fetur ɗinsu da kuɗin yuan, wanda wannan shi ma wata babbar barazana ce. Sai kuma ga barazana ta ƙarshe da suka yi a yau wanda na gani, wanda shi ne suka fara ikirarin cewa fa sun gano dakarun sojojin Amurka babu wani amfani da suke musu a waɗannan ƙasashe nasu, illa ba asara da suke janyo musu. Su suna ganin lokaci yayi da za a cire waɗannan iya base na ƙasar Amurka a gabas tsakiya, su ma a ba su dama su kafa sojojinsu, illa iyaka daga baya za su ci gaba da siyan nau'ikan makaman da suke ganin za su iya kare kansu. Wannan ma wani babbar barazana ce, wato yaƙi yana so ya ci Amurka fa. Idan kuka kalli abubuwan da suke faruwa a 'yan waɗannan kwanakin, lallai da gaske empire ɗin ƙasar Amurka tana gab da rushewa, kamar yadda tun farko an riga an yi hasashe cewa a wannan yaƙi ƙasar Amurka idan ba ta yi wasa ba za ta iya rushewa har abada. Kuma gabaki ɗaya abubuwan da suke faruwa yanzu sun yi kama da rushewar ƙasar Amurka ta karato gab da gab, saboda ƙasar Amurka ba da Iran kaɗai take faɗa ba, tana faɗa da allies ɗinta 'yan ƙungiyar NATO. Yanzu ga 'yan gaban goshinta wanda suke binta a baya kamar bindi, ƙasashen Larabawa su ma sun fara bore, sun fara tutsu, su ma suna so su kama gabansu. Yanzu ƙasar Amurka za a bar ta tsakiya, daga ita sai halinta kenan. Shi kenan empire ɗin ƙasar Amurka ne ta zo ƙarshe. Wannan yaƙi tun kafin a fara shi an yi prediction abubuwa makamantan haka za su faru, kuma wallahi sai gashi da gaske ɗin suna faruwa. Lallai ilalla saura ƙiris a ƙasar Amurka ta dirmiye gabaki ɗaya, ta tarwatse, ƙarfin ta ya ƙare gabaki ɗaya, wannan kasancewar ta super power ɗin mai yin barazana ga sauran ƙasashen duniya ya zo ƙarshe. Wannan shi ne halin da ake ciki. 'Yan awanni kaɗan suka rage ya tabbata cewa ƙasar Iran za ta je Pakistan ko ba za ta je ba. Za mu kawo muku a bidiyon da za mu kawo muku da rana cikakken labari da kuma halin da ake ciki. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.